Garin nan ma an addabe mu da sai da miyagun ƙwayoyi da kuma ta'addanci. Ya aka yi ne? Ka kawo jakshan ɗin baƙin layin? An ce mun kuna introducing ɗin kayan ƙwaya a cikin wannan asibitin naka. Harkokina da nake yi na ƙwayoyi na ni mutane biyu ne nake kasuwanci da su. Ka yi ƙoƙari. Don't trust anybody.